a ce Air France kamfani na kasar France Air France za a sayar da shi wa kasar Qatar. Wannan abun yana matukar bani mamaki. Il y a beaucoup de pays francophones wanda France take kasuwanci da su. Yau miye dalilin da zai kai matakin da za a waye gari a ce wai yau za a sayar da Air France saboda France ta shiga matsalar da Air France wai baya samun aiki za a sayar da shi. Abun yana matukar bada mamaki. Dole ya bada mamaki, dole ya bada mamaki. Saboda me yasa yake bada mamaki? Mali, Niger, Burkina da Algeria ina ganin su ne kasashen da suka yi refizan Air France. Suka ce ba sa da bukatar Air France ya sauka a cikin kasashen su. To an kella rezon yanzu za a waye gari a ce wai yanzu wai har za a sai da kamfanin waya ya samu matsala ya shiga matsala. Kai billahi la ilaha illa huwa en Niger mu gode wa Allah. Wallahi ku gode wa Allah, ku gode wa juwan wa'annan shugabannin namu. Duk irin menaskin da za ku ji a duniyan nan za ta zo muku, wallahi tallahi ku gode wa cewa wallahi shugaban kasa mu General Abdurrahman Chani wallahi ya CNSP sun kai maza, sun kai waɗanda ya cancanta a jinjina musu. Farsake sai kuwa dama Air France ke ai ba wai shi yake kawo ma kasar kuɗi. Yanzu kasar problem ne yake cikin na kuɗi. Saboda matsalolin sun kai matakin da duk ba ku tsammani, sun wuce duk tunaninku. Kasar France yau bashi take nema a bankuna na duniya suna hana ta bashi. Ba dan komai ba saboda ba a ga hanyar da in ta ci bashin za ta biya ba. Amma ku me ake yi? Yau bibiyar mu ake yi domin a ba mu bashi. So ake mu amince mu karbi bashi. Kai, yan uwa mu gode wa Allah. Mu gode wa irin ni'imar da Allah ya mana, sai Allah ya ni'imta mu, sai Allah ya ƙara mu rayuwar mu albarka. Wallahi idan muka butulce mu wannan tafiya ta CNSP, to ina tabbatar muku kamar kuna kokarin butulce wa ni'imar da Allah ya muku ne. Dan in kuka butulce mu shugabancin mu General Abdurrahman Chani da jama'an da suke tare da shi, kaman kun butulce wa zabin da ubangiji ya muku ne. Kuma wallahi duk wanda ya butulce wa Allah ya jira irin sakamakon da ubangiji zai sako masa. Dan shi jama'a mu gode wa ni'imar da Allah ya mana, sai Allah ya ƙara mana. Duk da naji communication wanda CNSP ta yi akan cewa ya kamata mu sanar da ku cewa an sa doka a cikin Niger, kuma FDS suna nan suna sauraron dukkan mutanen da suka kan social media suka rezo sosiyo domin irin maganganu na ƙarya da yaɗa labarai na rashin gaskiya. Duk da wa'ansu matasanmu ba su ji daɗin wannan abun ba, da CNSP ta yi magana kamar tana so ta kange matasa ne daga faɗa mata gaskiya idan an yi kuskure. To idan akwai irin wannan haƙida ina kira ga CNSP su gyara, domin mu ɗin muna kira ƙaunan gwamnati mu, kun ba za mu so waɗanda ba sa ƙaunan gwamnatin mu su zo su ne mana dariya. Domin kada a wayi gari mu ɗin matasan da muka ɓata dare muka ɓata wuni da ƴan uwanmu da suka zamna a iskadiri, a wayi gari a ce tsakaninsu da gwamnati akwai saɓani, an ware kamo an su ana walakanta su. Saboda muna da ƴan adawa a Nijar wanda masu ƙiyayya da CNSP ne, duk da ta saki waɗansu daga cikinsu, amma kowa ya san ko su waye su, kuma mu mun san su. Kuma magana ta gaskiya a kansu akai in mun ga abin da CNSP ta yi na kuskure game da su, idan ba ta so mu yi magana ne to a fito fili a gaya muna, mu TikTok din ma za mu iya daina mu bari duka ba za mu yaba CNSP ba, kun ba za mu kushe su ba, mu koma ga bangaren mu na addinin musulunci mu dinga magana. Amma wa tabba in dai har za mu faɗa mu CNSP muna son ta, to haka in muka kuskuren CNSP dole mu yi magana, dole mu faɗa, domin mu ba za mu bi hanya ɗaya ba, sanda guda a ce kawai shi kenan idan an yi daidai mu ce an yi daidai, in aka yi kuskure kuma mu ɗauki kuskure mu ce daidai na, wannan haramun ne. Mu dai a wajajen mu haramun ne, a matsayin mu na musulmi kun bai cancanta ba. To Allah shi muna jagora, Allah rufa mana asiri. Ku masu baiwa gwamnati shawara akan irin wannan matsalolin, to ku san irin shawarwarin da za ku baiwa shugabanci namu na kasar mu, domin su san irin matakin da za su ɗauka akan matasan nan da suka ɓata lokaci suka sha ruwan sama suna zaune a wurin. Ba soja kaɗai ne ya sha rana ba, su ma ruwan sama suka sha da yunwa suka tsare ƙasar nan, har aka kai wannan mataki. To ubangiji Allah ya haɗa kawunan mu ya ba mu zaman lafiya.